cewa wato wani mutum yana da mahaifiya bata da lafiya, ya tafi asibiti duba ta, bayan da ya baro asibiti tana koma, tana cikin wani hali wato na mutu kwakwai rai kwakwai, sai ya baro asibiti zai tafi gida ya ɗauko wani kayan bukata, sai ya biya wani gidan mai ya sha mai, sai ya ga wata mage. Kun ga anan dabba ce ma yan uwa musulmi, dabba ce ba mutum ba. Ya ga mage tana jan wata takarda ko laida wadda aka kulla nama, magen tana jan takardan tana kokarin ta shiga wato lungu da takardan, sai ta kewaya, sai ya bi ta da ido, sai ya ga da ita da 'ya'yanta magen sun taru suna ta lasar takardan nan, ya san cewa wannan magen yunwa take ji, sai ya tsallaka, sai ya samu wato abinci mai kyau da nama irin dai wanda maguna ke so na kwadai, ya sawo musu isasshe kawo ya aje musu da ita da 'ya'yanta, ya wuce gida. Bayan da ya isa gida ya ɗauko kayan buƙatar ya dawo, yana isowa inda ya ba mahaifiyar shi sai bai ganta ba, sai gaban shi ya faɗi. Yake tambayar ma'aikatan asibiti, ina da tijiyar da ke nan bisa wannan gadon? Suka ce a ta samu sauƙi an maida ta cikin ward. Ta samu sauƙi an maida ta cikin ward. Ya je ya iske mahaifiyar shi zaune wadda ta yi kwana da kwanaki a cikin koma. Ya ce ina ya jikin? Ta ce alhamdulillah da sauƙi, wani irin sauƙi Allah ya bani mai ban mamaki. Ina nan cikin suman nan, sai wani bacci ya ɗauke ni, sai neman farkin waɗansu maguna. Magunan nan uwa ce da 'ya'ya sun ɗaga hannuwansu, ai ma'ana ƙafafunsu na gaba, suna ta yi mana addu'a suna cewa wance Allah ya baki lafiya, wance Allah ya baki lafiya, wance Allah ya baki lafiya. Suna wannan addu'a ina samun sauƙi, sai na ji na farka, sai na gana tashi zaune. Shi ne kake ganin wannan sauƙin yanzu. Kun ga wannan abu wani abu ne ajibu jiddan, abu ne mai matuƙar ban mamaki cikin al'amarin Allah, ba in kana al'amarin Allah ba a mamakin shi. Amma kun ga shi wannan ɗan nata sai yake cewa ai haƙiƙa sadda ya waccan sadaka ya yi tawassuli da ita cewa Allah wannan dabbar da zan wato ba ta maganin yunwa, Allah ka ba mahaifiyata lafiya da wannan. Sai gashi Allah ta'ala ya ba mahaifiyar shi lafiya da wannan. Sannan kuma ni karan